So a wannan bidiyon ina gabatar muku da sabon airdrop da ake cema Interlink. Shi wannan airdrop ne wadda ba kaman na Telegram ne da muke yin shi ba. Shi ana yin sa ne a cikin application, wadda application din zaka sauke a cikin Google Play Store ko kuma App Store. A yanzu sun yi raising din kuɗi da ya kai dala miliyan 20 because akwai Google su suke goyon bayan shi, Google for Startup. Akwai investors irin su Quantum World Ventures da kuma Alpha Moon Capital domin haɓaka wannan project ɗin zuwa gaba. A yanzu suna da verified mutane da aka tantance sama da mutum miliyan 30 daga mabambantan gurare. Sa'annan sun zo da utilities da abin da ya shafi tsarin kyautata rayuwa ta ɓangaren internet ta hanyar amfani da facial ID verification, ma'ana tantance fuska, da kuma biometric ID verification, ma'ana tantancewa ta hanyar amfani da yatsa bisa lamuran shiga a ɓangaren Web3 ecosystem ɗinsu domin gujewa satar bayanai da kuma hackers. Wannan project ɗin bayi da wahala, mining ne da zaka nayi duk bayan awa 4 zaka shiga kana danna. A wannan bidiyon zan nuna maka step by step yadda zaka bi ka fara wannan airdrop ɗin. So ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. So step na farko zaka shigo cikin Play Store ko App Store ka rubuta Interlink application sai kai searching. So zaka ganshi kamar haka, ga wannan logo nasu anan. So sai kai installing din shi, kawai in danna open. Bacin ya buɗe ma zaka ga sun sa anan Interlink ID. So sai ka zo ka taɓa nan wurin get started now. Bacin ka taɓa anan zaka ga cewa sun ce are you ready, shin ka shirya? So anan gurin first button akwai gurin login, sannan ƙasa a gurin sign up. Mu yanzu zamu buɗe sai mu taɓa nan gurin sign up. Zamu zo nan gurin inda aka sa a wannan guri mai baƙin sai mu taɓa shi domin shine za su bamu ID mu. So kamar yadda kake gani wannan shine ID da suka bani. So ko abin da zaka yi a ƙasa sai ka zo ka taɓa continue. So daga nan zaka ga sun baka dama da zaka sa passport, ma'ana lambobin sirrikan buɗewa guda 6. So zaka sanya su kamar yadda kuke gani. Bacin ka sa sai ka taɓa continue. So in ka taɓa continue zai ƙara baka dama ka ƙara maimaita wannan passport ɗin ka yi confirming ɗinsu guda 6. So in ka yi confirming ɗinsu sai ka ƙara taɓa continue, shikenan. So daga nan zaka ga option guda 3. Na farko shine tantancewa ta fuska, na biyu na Telegram, sannan na 3 kuma na Google. So ni zan yi amfani da fuska ne domin in sign off. So daga nan zaka ga ya kawo ka wannan shafin inda zai faɗa maka yadda zaka ɗau hoton fuskar ka. Na farko suka ce ka tabbatar da cewa fuskar naka ya shiga cikin frame. Na biyu kuma shine ya zama na cewa ka bi duk wani instruction da suka ce, irin matsar da fuskar ka gefe dama, gefen hagu, ka ɗaga ko ka saukar. Na 3 suka ce kuma ka tabbatar da fuskar ka babu glass, baka sa wani glass ba. Sa'annan suka ce ka tabbatar da cewa ka yi da kyau. Sa'annan kai ka zo ka taɓa nan wurin continue a ƙasa. Kamar yadda kake gani haka zaka bi domin ka tantance fuskar ka. So bacin ka tantance zaka ga ya nuna maka you have been login. So zaka shiga. Okay, kayi login zaka ga interface ɗin gashi nan. Okay, gashi nan sun sa Interlink ID. Anan ga ƙasashe da irin su United States, Philippines, Korea, Canada wadda suke cikin wannan project ɗin. So abin da zaka yi shine zaka zo sama nan, okay, domin kai verifying ɗin account ɗinka. So idan ka zo ka taɓa nan za ku gani cewa suka ce anan link your account, secure your account by linking your email and wallet to complete the setup process. So abin da suka nufi anan za ka yi haɗa email ɗinka da kuma wallet ɗinka domin ka ƙarisa buɗe account ɗinka. Okay, so abu na farko anan kana so zaka iya dannawa domin ka sa hotonka. Okay, abinda zaka yi anan gashi nan sun ce profile. Ga mataki na farko I am a human, sun tabbatar da wannan. Mataki na biyu shine account. Okay, bari mu taɓa mu gani.
So kamar da kuke gani a nan gurin sun sa Interlink ID gashi nan nawa. So email a nan za mu sa shi, sai na kuma mu zo nan mu sa wallet. So a nan sai mu taɓa ɓangaren email domin mu yi linking. So a nan mutum zai sanya email address ɗin shi kamar da kuke gani. Na sa email ɗina. Ok, za su tura mun OTP wadda zan je in kwafo domin in sanya su a nan wurin. Once idan ka saka code ɗin daidai sai ka taɓa next, za ka ga cewa email address ɗinka successfully ya hau nan gurin. Sannan ƙasa ga nan option ɗin da za ka zaɓi wallet, za ka yi connecting. So far idan ka dawo cikin home page ka taɓa nan gurin, so zai baka dama nan inda za ka yi mining, za ka je kana taɓa shi. Idan ka taɓa, so duk bayan awa 4 za ka shiga kana claiming wannan token ɗin. Akwai abin da suke ce ma human hash power. Wannan yana ƙara gudun mining da kuma adadi na abin token ɗin da zaka na samu. So idan ka shigo wurin referral ɗin nan ƙasa, za ga cewa akwai buƙatan ka saka referral code, ma'ana wanda ya gayyace ka cikin wannan program ɗin. So ga nan referral code a gaban screen ɗinku kamar da kuke gani. So wannan shine referral code ɗina. Idan kuka sa sai ku danna mine. So duk wanda ya sa za su bashi wannan token ɗin ƙwaya 1000 free. Za ga cewa duk bayan 4 hours za su na baka ƙwaya 30. So wannan shine update dangane da Interlink airdrop. So domin samun ƙarin wasu update akan wannan project ɗin da update akan Fi crypto airdrop da sauransu, ka danna bidiyon nan wa like, sannan ka danna subscribe so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.